Amma shago nan ya ka tura kallo. Kwarai na aiki. To da Allah a tura min. Kai me za a tura ma? Kallo nake so a tura min. Annan za mu turan kallon. Har mai sabo ba fada sai mun ita kai kawai ka tura min kallo irin wanda ake yi. Na din ko ne ka tura min sai kawai. To kai joro wannan wai ai ba ta kulle wannan wai. Radu Allah an sha min tana yi kawai kai da ka tura min. Haba joro. Wallahi an sha min tana yi. Haba joro. In ban da abanka ya za wannan abu ta kallo a nan gurin haba da dore kai ni da wani abin ma da mamaki wai wane ne ta mai siya maka wannan wayan ne Radu Allah har kasan da bafanmu ya samu sana'a har ya yi kuɗi ware mako to ta ne sai min wannan waya kai shi in zo a tura min kallo wai jore yanzu ka wannan kama wai wace sana'a ma yake ne haka da kamar bafa ya samu sana'a mai kyau Radu Allah har kidnapping yake yi za ta kawo kuɗi kidnapping what